kana da gurbin da za a yi maka a cikin gwamnatin nan. Yana sha'awar tafiya da kai, ya ce in daɗa jaddada maka. Al'umma tana gurɓacewa. Idan wuta ta kai wuta, ta ruru ta kai wuta, ruwa a tafin hannu baya kare ta. Da wanda yake kunna wutar da kayansa duk ruwan yake tafiya da su. Kuma zan tabbatar na shaida wa mai girma gwamna. Akwai lauje cikin naɗe. Kamar ya fa. Ai na san da mai gidan naka. Na kira ka na ce ka yi min aiki. Ba na irin wannan aiki. Shin mai gidan naka ya taɓa baka naira 100,000 a wata? To zan baka naira 100,000 a wata. Sannan zan baka naira 20,000 domin caji. Ai da irin wannan lokacin kuke amfani da mu. Ba karamin ma'aikaci bane a ƙasar nan zai ɗauki naira 100,000 da 20,000 a wata. Kullum bita da kulle take mana, ya za a yi ta ga ƙarshen mu. Zama da munafiki gwara zama da ɓarawo. Mu menene makomar mu? Ba wani abu da zai faru. Ba su da tabbacin yaƙinin ina aka dosa. Ka ji tausayin na ƙasa da kai. Wata uku ga daga. Kuma ya sanar su ba ya addu'a ba. Ba na son a tashi lafiya. Na son duk abin da zai faru ya faru. Ya kamata ka tashi tsaye. Duk wanda ya ci zai taɓa martabar gwamnatin nan sai inda ƙarfin ya ƙare. Duk wanda ya jitta ta gaban ka yana son ka gama da shi. Duk yanda za a yi sai mu ka koma kujera ka excellence. Ba mu da isasshen lokaci. Kwara haɗa shi da yara daidai shi. Think of your chance, be destroyed. Think of your chance, be eliminated. Be your chance, be fellow. It's a symbol code of the destruction. Wata uku ga daga. Kai ma ban yadda da kai ba yanzu. Bincike ya nuna mana mutuwar Salma akwai sa hannun barista Suhaimat. Barista Suhaimat? To ka jira tawa. Ai tsohon dan gwagwarmaya ne kai. Ta yadda za ta haɗa hannu da mu. Za mu baka damar takara in ita kake so. Menene magaminka da Alhaji Bansi? Shi ma kuma so kuke a sake shi? Sai inda ƙarfi na ya ƙare. A bar ni in ci gaba da gwagwarmaya ta. Baka san wata ba hasken arewa. Samar da labari hasken arewa, tsara labari Al-Hussein Kan Baba, mashirin shirin Anas Kibadash, daukar nauyin shirin Abbas Ibrahim Jodi. Wata uku kashi na 2. Zan tsaya takarar majalisa a wannan jihar tamu. An yi instructor dina da in saki wannan yaron mai suna Isa Bakaki. Yaron nan fa ina da kishe kisan kai ne. Ina so ka fasa fiyar da za a yi da kai yau. Zan so ki fita daga sabgata tun muna shaida juna. To tun da ka gane me kake jira? Wanda ke shirin faruwa da mu ne wai? Ke ma wayoyinki duk ba network? Ga zahiri? Ba sani ba sau. Ita ma hanyar sun datse ta. Koyo Allah ne. Wata uku ba da umarni M Sagir Maradona. Akwai matsala. Ba ta da lokacin da za ta bata wajen jiran. Kai ma ka san cewa na san doka. You are under arrest. Ko ka kama ni wallahi sai na wulakanta. Wata uku kashi na 2. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne ranar Laraba misalin karfe 8 na dare. Ku yi subscribing ku danna kararrawa tashar mai suna Wata Uku TV.